Masu sauraro, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan sabon shirin namu, wanda shirin namu a yau zai mai da hankali ne kacokan wajen faɗa wa masu sauraronmu hanyoyin ƙara ni'ima a wajen aure. Ƙarin ni'iman kuma ya haɗa daga mata har maza, domin kuwa idan aka zo harkar saduwa za ka ji wata ba ta da ruwa, za ka ga wani ba shi da ruwa, za ka ga ma wata ran dukkansu zafi suke ji kamar ana yi musu dole. To akwai hanyoyin magance wannan matsalar. Insha Allahu Rabbi, ku biyo mu domin cin hanyoyin da za ku bi ku samu wannan garaɓasa. Ina son masu sauraro su sani cewa ita wannan aba da muke magana da ita ni'ima halitta ce ga wani, kuma za ka ga wani bai shi da ita, wani kuma akwai. To matukar aka ce wannan babu, akwai yadda za ka yi amfani da wasu kayayyaki domin samun wannan ni'ima. Hanyoyin sun haɗar da magidanci ana son, ko kuma magidanta, ko kuma mu dai mun fi ƙarfafawa masu aure su yi amfani da wannan hanya. Hanyar ko ita ce ana so ki yawaita amfani da dabino da kwakwa da madara da sauransu. Idan kina grinding ɗin dabino da kwakwa kina ci, wallahi ina faɗa miki sai kin ji mai gidanki yana santi, sai kin ji wataran ya ce yau wanci, yau Aisha na baki kyautar gida, na baki kyautar Najeriya, to haka ake yi. Kada ki zauna ki yi ce sai lallai ya samo miki. Idan kika yi a wannan da kansa zai zo. Kuma kin ga style na kwanciya, haba ki nuna masa style. In ya ce shi ya fi son style kaza, sai ki ce ai ba mai gida, ai ga style kaza da za mu yi kwatanta shi, shikenan. Wataƙila ya zo ya miki complain cewa a'a my sweetheart, a'a darling, a'a wance, wallahi ni ban jin daɗin rigingine, ban jin daɗin doggy dog, ban jin daɗin ka, sai ki ce to mu canja kaza. In ma duk ba ku san wannan style ɗin ba, akwai masu downloading da suke tura blue film a sirrance, sai ku je su baku. In ma babu, kamar yadda muke mu ɗora muku wannan abin a YouTube, akwai YouTube ɗin channels ɗin da suke ɗora blue film da suke koya style na kwanciya kala-kala. Me zai hana ku je? Wallahi ina faɗa miki, idan kika yi mai gidanki ya kusance ki ranar yaji ki cakwai, sai abin da hali zai miki kyautar da baki taɓa tsammani ba a rayuwa. Don haka ni dai ina ba ku shawara. Sannan kai ma mai gida, na dawo gare ka. Kada ka ce kawai yau na zo a matata kaza, kai kawai sai dai ka je ka da ka kusance iyali. Haba mala, ai ko addinance an ce ku dan aika dan aiki. Me dan aiki? Ka dan jata da wasa, ka jata da wayi, sai ka gani nan da nan kafin ma ku je sai ka ji kun gamsu. Amma wani lokacin sai ka kawai kana zuwa ka afka minti 1-2 ka faɗo sai ka ci zakara. Wallahi ba haka bane. Me yasa ba za ka je ka nemi magani ba? Kuma bari in gaya muku abubuwan da suka fi ba wa 'ya'ya maza matsala a cikin saduwar aure da ba sa wannan lasting ɗin sun haɗa da sanyi da basir. Waɗannan cututtukan guda biyu su ne manya-manyan macuta da suke cutar ka, suna rage maka ƙarfi. Ya za ka je ka nemi wannan magani? It's very simple. In dai kana biye da channels ɗinmu, za mu ma ringa ɗaukar yadda ake haɗa wannan abin maganin sanyi da na basir kuna amfani da shi. Ina gaya muku wallahi uwar gida, in ma ya ƙi ke ki haɗa masa, domin da ya fita yana bin black market, yana shiga kasuwa, abin yana bin waccan da karya da doki, ko kuma ya ga wata can tana kaɗa masa jiki, tana kaɗa duwawu, tana kaɗa nono, kijiyan tana burge shi. Wallahi sai ki, idan ma ki fuskanci haka kafin ya dawo, ki je ki fakejin, na gaya miki, ki ɗauki gida, ki je ki wanka, ki fesa turaren da kika san yana attracting ɗin shi. In kika fesa turaren da yake attracting ɗinsa, to yana tashi dawowa sai ki ji gida, welcome sweetheart, ki rungume shi, ki bashi dan kiss a kunnensa na hagu da dama, ki tsotsi bakinsa. Nan za ki ji mutumin naki ya fara harbawa. Wallahi ina gaya miki, kuma ya kamata ku bar gaba wa mazajen naku gudunmawa wajen wannan abin. Yakan sa shi ba zai saurin releasing ba, amma idan ya daɗe bi wannan ba, yana hawa sai ki ji tip ya faɗo. Wallahi wannan dai a takaice shine. Ku biyo ni a next video na da zan muku daga wannan channel ɗin, za ku ji abubuwan mamaki wallahi.